wata rana saboda kishi nan ma ta ce ya ma'aikin Allah ina da tambaya, ya ce to tambayi ya Aisha. Ta ce gona ce guda biyu, ɗaya sabuwar gona ce kai ka fara nomawa, ɗaya kuma gona ce tsohuwa wani ya yi noma a cikinta ya yi girbi. Wannan gonakin duka guda biyu naka ne, wace za ka fi so? Sai ya dariya ba amsa. Ya san ina ta nufo. Sabuwar gona ai ita kenan tunda ita bata taba aure ba, yarinya annabi ya aure ta budurwa. Tsohuwar gona tana nufin Khadija ai ta taba aure har ta haihu a wasu gidajen sannan ta zo. Manzo Allah sai ya kyale ta. To amma a ƙarshe Aisha ta ce tunda na gane in nayi kishi da Khadija na faɗi wata magana annabi baya jin daɗi sai na daina. Sai aka zauna lafiya. Wannan shine abin da yake akwai. Da haka mata annabi suna yin kishi, amma abin da ba za ka samu ba a cikin kishin su shine ba za ka samu sharri da kage da kazafi ba, ballantana uwa uba wajen zuwa wajen boka da nufin a cutar da yan uwa. ba sa wannan. Wata rana na Aisha annabi yana gidanta, ranar girkinta ne, ummu Salama ta yi wa annabi girki ta ce a kawo masa, domin ba laifi bane ranar girkin wata kuma ka ci abinci a gidan wata, ba laifi bane wannan. Duk gidanka ne, waye ba da kuɗin ce bana? Ka taba ganin mutum ya bada kuɗin cefane kuma a ce haramun ne ya ci? Haka kana da dama. To da ka ko ma ba a gidan kake ba ka tura ka ce a je gidan wancan a ce a kawo min abinci. Amma kaga a normal Bahaushe sai ce wai ranar girkin da wata ko magana da waccan ma haramun ne. Wannan a cikin hadisin ka da ake faɗa. Ko kuɗin cefa ne za ka bata sai dai ka tsaya daga bakin kofa sai dai ita ta fito ba za ka shiga ba. In jiwa ni da gidana ni da matata a ce ba zan shiga ba, to in ni ba zan shiga ba zai shiga kenan? Haka ba zai yi ba. Kai a wani maguzancin ma na Bahaushe in ya ce shege shi ba wai ɗan gaban Fatiha yake nufi ba, ba ɗan da ba aure yake nufi ba. Asalin kalmar shege a Bahaushe ma'anarta shine ɗan da aka sadu da uwarsa ba ranar girkinta ba aka samu cikinsa, to wannan shine shege. Ya ga wannan ai maguzanci ne. Ina shege a aure? Ba shege a aure.